abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Ya ilahi kai na sanya farko akan Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Ta yanda makiya sun ka kashe Imam Hussaini. Labbaika ya Hussaini. To abun bakin cikin sanda imamuna Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Ya bukaci agaji babu wanda za ya dafa a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Tsira aminci Allah kara a gunnabe. Labbaika ya Hussaini. Ahalin gidansa manzo da alikanan nabi. Labbaika ya Hussaini. Zahara uyar nabi ita ma kuka take yi. Labbaika ya Hussaini. Da Aliyu Haidara yayi kuka a Karbala'i a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Na tausaya wa Zainab kanwa a gun Hussaini. Labbaika ya Hussaini. A gaban idanta an kai su kowa akan Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Aka dinga dukan Zainab a gaban Imam Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Da bukaci agaji babu wanda za ya dafa a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. A cikin sahara rana a sama tana bugunsu. Labbaika ya Hussaini. Ga yara ba takalmi a kafa ana bugunsu. Labbaika ya Hussaini. Ga kishirwa ta dame su, ga ruwan ana hana su. Labbaika ya Hussaini. Da su kai na ta kuka babu wanda za ya dafa a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. An karkashe iyalai alin Imam Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Da Aliyu akbar dan ɗane a gun Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Kuka dinga caccaka mai kibiya gaban Hussaini. Labbaika ya Hussaini. A gaban ka yayi shahada babu yanda za ka dafa a gare sa ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Bani manta ran Ashura ranar bakin ciki ce. Labbaika ya Hussaini. Ranar da an kafar ma albaiti har da kwace. Labbaika ya Hussaini. Ko ina ka duba jinin albaiti ne a kwance. Labbaika ya Hussaini. Ga imamu na bukatar taimako a za ya dafa a gare shi ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein.
cikinsu. labbaika ya Hussaini. Ga ba ruwa gare su, ga yunwa ta hare su. labbaika ya Hussaini. Sai Abbas kanan Hussaini ya taho yana kiransu. labbaika ya Hussaini. Ga su kai na ta kuka, ga abin ruwa hannunta, wayo ne wa Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Abbas sai ya taitan ɗebo ruwa da kansa. labbaika ya Hussaini. Azzalumai gaba ɗaya suka tattaro ta kansa. labbaika ya Hussaini. Suka tsara hannuwansa, Abbas baya ganinsa. labbaika ya Hussaini. Ya kira Imam Hussaini, taimako yake bukata gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Da Imam Hussaini ya zo, Abbas yana ta kuka. labbaika ya Hussaini. Kaga sun ka caccake mani ido, bana ganin ka. labbaika ya Hussaini. Babu ido babu hannu, balle na daina kuka. labbaika ya Hussaini. Ko na cika anan za ka bar ni nai wasiya gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Yau imamu ya yi duba, ba wanda za ya dafa. labbaika ya Hussaini. Sai Kasum karami ne, je ka abun da zai fa. labbaika ya Hussaini. Ya fito yana faɗin yau mu ne jimin nazifa. labbaika ya Hussaini. Suka zagaye shi sun kai yi ruwan kibau jikinsa, gaban ka ya Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Abdallah Abdulrade na Imam kuka yake yi. labbaika ya Hussaini. Yaro a goye yunwa da kishi suwa yake yi. labbaika ya Hussaini. Sai Imamu ya ce ku bashi ruwa, rukanku na yi. labbaika ya Hussaini. Harmala ya halbo kibiya ta sauka akan Abdallah a hannun Imam Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Su kai na ya ce agun Maulana Imam Hussaini. labbaika ya Hussaini. Tana kuka ba ruwa, garanta na ta ƙuni. labbaika ya Hussaini. Ku bari na ta bugun yara suna ta rauni. labbaika ya Hussaini. Ya Rabbana ka sanya maka san Hussein su kuka a gaban Imam Hussaini. Abadan ba za ne manta da ke san Imam Hussein. Zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Ni Aliyu Abidina na ne a gun Hussaini. labbaika ya Hussaini. Ba ni da lafiya, ba ruwa bare magani. labbaika ya Hussaini. Ga jiki na babu ƙarfi, na baki
tashi sai juwa ta dawo da ni na faɗi a gaban Imam Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Inna lillahi ba kowa sai dai Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Alimin Nasiri yansurna ne faɗin Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Shiru babu amsa a gare shi wa Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Ya bukaci agaji babu wanda za ya dafa a gare shi wa Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Sai Hussaini ya faɗa za ya tafi suna ta kuka. Labbaika ya Hussaini. Sai na ta rungume shi ga su kai na ta kuka. Labbaika ya Hussaini. Sai Imam Hussaini ya ce Zainab ku daina kuka. Labbaika ya Hussaini. Haka Rabbana ya so zan bayar da raina fansa a gare ku ni Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Zainab ta sumbace shi a wuya Imam Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Sai Imamuna Hussaini ya tafi wayo Hussaini. Labbaika ya Hussaini. Ya Imam yana ta yaƙi ga jikinsa na da rauni. Labbaika ya Hussaini. Ga yunwa ta ce karfin Maulana ga kishirwa a gare shi wa Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Ga Imamu ya kai kasa kafiran sun kewaye shi. Labbaika ya Hussaini. Sun caccaka mai mukaifa ko ina jikin shi. Labbaika ya Hussaini. Shiburu ya sanya zarto a wuyansa ya cire shi. Labbaika ya Hussaini. Suka tsira kan amashi na Imamu sun kashe shi, wayyo ni wa Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Suka ɗaura ahalin Maulana suka ta duka. Labbaika ya Hussaini. Suka ɗaura Ali Sajjata a ciki suna ta duka. Labbaika ya Hussaini. Ga yara ba takalmi a kafa suna ta kuka. Labbaika ya Hussaini. Ya Rabbana ka tsine maka san da ke ta a gare su kan Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini. Ta'aziyya ta nake yi miki Zara na ta kuka. Labbaika ya Hussaini. Tare da Haidar da Zainab kansu na yi kuka. Labbaika ya Hussaini. Da manzo na wanda ya banga ta na daina kuka. Labbaika ya Hussaini. Ni ne Aliyu Rabi'u Mashi ina ta kuka a gare ka ya Hussaini. Abadan ba za ni manta da ke san Imam Hussein, zuciya tana ta kunce
sha'aya ummul husaini labbaika ya Hussaini da Aliyu Bakir Mubarak sai Muhammad Sani labbaika ya Hussaini ya imam muna tawassul ga Aliyu bin Husaini labbaika ya Hussaini kamai da mu shahidai Allah mun yi ta kuka akan imam Husaini abadan ba za ne manta da ke san imam Hussein zuciya tana ta kunci a gare ka ya Hussaini assalamu alaika manzo na ya rasula labbaika ya Hussaini da imamuna Ali Haidar ya kanan rasula labbaika ya Hussaini assalamu alaiki Zahra ya batula labbaika ya Hussaini da imamuna Hassan sai maula muna ta kuka a gare ka ya Husaini abadan ba za ne manta da ke san imam Hussein zuciya tana ta kunce a gare ka ya Hussaini assalamu ala Hussein wa ala Aliyu bin Hussein wa ala أولاد الحسين وعلى صحابة الحسين عظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron kasu ƙarshen wannan waƙai wanda kuka saurara ga bakin ɗan uwanku Aliyu Rabi'u Mashi, namba waya na 070 43-33-63-97. Allahumma kullu li kalawjati bin Hassan salawatika alayhi wa ala abai tahir imtiyazi sa wa fi kulli sa waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tilawa arka daw'an wa timata'u fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbul alamin.